To madalla kanin labaran safen kenan yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Karibullahi Abdulhamid na Madobi. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC da TUC sun ƙara tabbatar da cewar babu gudu ba ja da baya dangane da batun zanga-zanga da za su fara gudanarwa a yau Laraba. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC, Comrade Joy Ajero. Azantawar sadaukiliyarmu Hauwa Haliru Gwangwazo, shugaban kungiyar NLC a jihar Kano, Comrade Kabiru Inuwa, ya ce kungiyar na nan akan bakanta na fara zanga-zanga a yau Laraba. A gaskiya kungiyar kwadago bata ba mu wani umarni da ya saba umarnin da ta ba mu a baya ba. Idan kuma akwai wannan maganar to mu ne za mu fara sanin ta. Ba a sanar da mu ba, muna nan akan shirye-shiryen mu na cewar da ikon Allah za mu aiwatar da wannan zanga-zanga ta lumana a Allah ya kai mu lafiya. Ana ta bangaren kungiyar kwadago ta TUC ta bakin shugabanta a jihar Kano, Comrade Mubarak Buba Yarima, ya ce suna ƙara tabbatar da cewa a yau kowa da kowa ya fito domin zanga-zangar. To dangane da zanga-zangar, wakilinmu Basiru daga Ɗanbata ya aiko mana ƙarin bayanin halin da ake ciki tun daga asubahin wannan rana kawo yanzu. Masu sauraro barkanku da wannan lokaci, sunana Basiru Lawan Ɗanmako Ɗanbata daga nan garin Ɗanbata. A gaskiya abin da yake faruwa yanzu a cikin garin Ɗanbata, al'umma da dama wasu gaskiya ba a samu damar fitowa ba. Tun kimanin karfe 6:05 nake zirga-zirga a cikin garin Ɗanbata har ya zuwa wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto. Wasu daga cikin 'yan kasuwa kaɗan ne inda suka ɗan furfuto. Dama magana da ake ta ma'aikata da suke tahowa cikin garin Kano wajen yin aikinsu, su ma gaskiya babu alamun fitowa. Banki na je na tarar da shi kan sha a rufe, wanda na tarar da babban General Hospital na karamar hukumar Ɗanbata shi kuma wannan yana buɗe. Akan iyaka da ta haɗa tsakanin Kano da Jigawa kuma gaskiya ko kaɗan har na tsaya na kai kimanin minti 10 ban ga wata mota ba da ta taho da sunan za ta yi. To a gaida Basiru Ɗanbata da wannan ƙarin bayani. Kuma wasu al'umma a ƙwarya birnin Kano sun bayyana mana halin da wato suka waye gari a yau da ake sa ran zanga-zangar. Sunana Abdurrahman Adam Abdullahi daga nan unguwar Sharaɗa 'yar Kuka. Wato mu dai maganar gaskiya daga nan ɓangaren namu masu shaguna da masu shayi da yawa ba su bubbuɗe ba, kuma al'ummar gari mafi yawa kowa yana gida bai fito ba. So mu daga nan shine abin da yake faruwa, kuma mun ji daɗin hakan sosai don taya mana mu talakawa. Mutane dai suna ɗan fitowa kamar yadda ni nake gani, dan na kai akalla minti 5 a nan, kuma na ga akalla a dai sau kamar guda 50 sun wuce. Na ga manyan motoci tirela kamar kwaya 5 haka, sannan na ƙananan motoci sama da guda 30 da baburan hawa akalla kwaya 200 da wani abun sun fita. To alamun da kuma sannan na ganin mutane ga sunan suna fitowa a ƙasa, wasu kuma suna tafiya, abin da kamar yana nuna cewa mutane ba su wannan su ɗauki protest ɗin nan da ake ƙoƙarin yi ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, saboda gashi nan al'umma kowa suna ta fitowa harkokinsu kamar yadda ni dai na gani a yanzu haka. To halin da ake ciki a wasu sassan ƙwaryen birnin Kano kenan dangane da batun zanga-zanga da ƙungiyar kwadago ke shirin yi a yau. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na nan gaba don jin halin da ake ciki a sassan birnin Kano da ma wasu jihohin Najeriya dangane da batun na zanga-zangar 'yan kwadago. Wani kuma kungiyar matuƙa a daidaita sahu ta Kanawa wato Trackers Tricycle ta ce masu sana'ar za su haƙura da fita zirga-zirga don gudun abin da kaji ya zo a zanga-zanga da ake sa ran kungiyar kwadago za ta yi a yau Laraba. Shugaban kungiyar Comrade Mubarak Rabi ne ya yi wannan kira a wani saƙon murya da ya aiki wa Premier Radio. Comrade Mubarak Rabi'u ya hori dukkanin 'yan kungiyar da su fita zanga-zangar ko kuma da za su fita zanga-zangar su guji tada tarzoma domin tabbatar da komai ya gudana cikin kwanciyar hankali.
mun fidda matsaya akan cewa dukkanin wani mai keke mai kafa uku na jihar Kano ya haƙura fita idan dai ta tabbata kungiyar kwadago za ta jagoranci zanga-zanga da za a yi ta lumana kamar yadda aka faɗa. Mu ajiye baburan mu a gida gudun abin da zai je ya zo, duk da dai mun riga mun san ita kungiyar kwadago tana yi ne dan talaka, dan mu abin kai tsaye musamman ma mu direbobi masu kafa uku abin ya fi shafan mu wallahi. Muna fama da raɗaɗi, ga dokar dare har yanzu tana nan, ga kuma abin da ba a cewa komai. Duk mutumin da yake jihar Kano raɗaɗin da muke fama da shi, kuma sannan duk direban da yake ganin zai iya fita a zanga-zanga da shi to ba shi da damuwa mu daga bangaren mu, domin doka ta ba shi dama, yancin sa ne yayi, amma dai a yi abin ta cikin lumana, ba a zagi wani ba a raruwar wani ba. Gamayyar kungiyoyin kwadagon dai sun sanya yau Laraba a matsayin ranar da za su gudanar da zanga-zangar nuna rashin jin daɗin halin matsin rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta sanadiyar janye tallafin man fetur da shugaba Bola Tinubu ya yi tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya. To kuma gwamnatin Kano ta ce za ta karɓo kayan abinci daga gwamnatin tarayya domin sayarwa al'ummar jihar nan cikin farashi mai rahusa, don da ya rage raɗaɗin halin matsi da cire tallafin man fetur ya jefa al'umma. Gwamnatin Kanan ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf ta bayyana haka a wani taron tattaunawa da mambobin kwamitin CRC na ƙananan hukumomi 44 a jihar nan, wanda ya gudana a fadar gwamnatin Kanan. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labaran gwamnan Sunusi Bature da Wakin Tofa, ta rawaito gwamnan Kano na cewa gwamnatinsa na cikin damuwa kan halin da al'ummar Kano ke ciki na matsin rayuwa da tsadar sufuri da tsadar abinci sakamakon cire tallafin man fetur. Na haka gwamnatin na duba matakan da za ta ɗauka don ragewa al'umma raɗaɗi. Baya ga sayarwa al'umma abinci cikin farashi mai rahusa, gwamnatin Kano ta ce za ta ba da motocin nan na Kanawa don sauƙaƙa sha'anin sufuri a jihar nan. Da yake tsokaci kan batun yajin aikin ƙungiyar kwadago, gwamnan Kano injiniya